ruwansu da mu kuma babu ci gaban da ya kai ga kama a ce a zaka a sai sana'o'in da muke sarrafawa babu za a yi kaɗa ga sama dole sai an sai sana'a da kake yi idan ba a sai ta ba kana kurin cewa kai da gwamnati lokaci na ta haya shin lokacin ka sai ya wuce daga baya kuma a zaka a ce kuma za a taimake ka kuma alhali babu abin da za a taimake ka da aka mai girma izinin Allah mana buƙatar da a wayoyin masu bulo a yi ma 'yan kungilan nan magana ta gaskiya ba su san ka garin mu. Yayin ziyarar da kungiyar ci gaban masana'antu ta jihar Sokoto kenan wato Sokoto State Entrepreneurship Development Association a hukumar haɓaka masana'antu ta jihar Sokoto kenan domin nuna goyon baya ga hukumar da kuma neman goyon bayan hukumar saboda a dama da su ganin cewa suna ba da gudunmuwa sosai ga gwamnati da kuma rage gwamnati kaso mai yawa na marasa aikin yi. Inda wasu ke ganin cewa ya kamata ce gwamnati na sayan kaya gare su ba wai saye ga waɗanda ba masana'antun ne da su ba. A yi ma 'yan kwangilan nan magana ta gaskiya ba su sayan kaya gare mu. In har an kai maka kaya baka aminta da su kuma ba ingantacci bane akwai ciyama, akwai sakatare, akwai maja, akwai kowa sai kai kwamfala aure shi. To babu magana ta gaskiya muna neman don Allah a matsayin ka na shugaba gare mu da ka shiga gaba akan gyara a wannan abun. Mu fatan mu a ce an ba wancan kwangila ta bula 100,000 wancan 50,000 wancan za ka ga mu haɓaka. Akalla yanzu ni matsayina dan karami yanzu wuri na kusan mutum 18 a can suna aiki kuma kowane su abinci ka ci wurin da shi idan ba a tallafa maka ya za a ka dauki nauyin su. To shi ma na shi bangare sakataren kungiyar Saidas Umar Sahabi Ladi haka kuma masani a bangaren inganta kasuwanci da kuma masana'antu ya kira ga gwamnatin gwamna Ahmad Aliyu da ta ci gaba da karfafa masana'antu domin ƙara taimaka matasa da kuma ci gaban tattalin arzikin jihar Sokoto. Yau an ce a yi gida 500 misali yanzu kuma gidajen ganawa mako sai ka duba shin gida duk taga nawa garai kofa nawa garai kaga in za a duba waɗanga masu waɗanga modern designs din muna ganin irin kokarin da mutanen mu ke yi gaskiya wurin yin gambuna yanzu da ƙohi na katako da na ƙarye irin na zamani in wanda aka cewa sai an so da Kaduna ko Lagos yanzu ga sunan workstations da yawa su kaga akwai abubuwa da interiors irin aikin da aka yi na kitchen da aka zo a kitchen cabinet muna da matasa waɗanda into wooden activities ga sunan saboda saka wallahi za ta cire matasa da yawa ga hanyar banza. Wannan kungiyar dai ta haɓaka ci gaban masana'antu ta jihar Sokoto na da zimmar samarwa dubbannin matasan jihar Sokoto abin yi kamar yadda shugaban kungiyar Kabiru Mai Bulo Rumbukawa yake cewa. Mun san 'yan kwangila waɗanda ake ba ayyuka na gwamnati yanzu sai dai su sayi injin mukan su da kayayyakin aikin su su buga to don haka muke neman gwamnati ta shigo ciki kuma ta shawarci 'yan kwangila da take ba ayyuka da kuma ita kanta gwamnati za ta aiki nata na kanta zan ta shigo da mu cikin wannan aiki ya zama mu amfana game da wanga ayyuka da mai girma gwamna kai na cikin garin ga kuma da wajen garin ga wanda yake mun sun cewa mai girma gwamna ya kirkiro wannan masana'anta ta industry domin sauraren koken jama'a da kuma ta yaya za a yi a taimaka ma wannan masu wannan sana'at da kuma ayyukan da muke yi mun san cewa gwamnati na aikacin kokari mun mika kuma godiya da yabo ga shi mai ba gwamnati shawara zuwa ga gwamnati irin ayyukan da yake cikin jihar Sokoto yau idan ka shigo cikin jihar Sokoto ka san cewa ta riga ta canza. To shi ma na shi bangare mai bayo gwamnatin jihar Sokoto shawara a hukumar haɓaka masana'antu ta jihar Sokoto Alhaji Buda Amanawa ya ba da ziyarar wannan kungiyar haɗakar tare da bayyana cewa gwamnatin jihar Sokoto na iya kokarinta domin ganin cewa a haɓaka masana'antu a jihar. Shi mai girma gwamna a kasan nan jihar Sokoto na kuma hazikin gwamna na sannan matashi na wanda ya zan cikin jihar Sokoto tashi ya san duk abubuwan da gudana a cikin jihar Sokoto sannan yana takaice da ganin cewa kamfuna da akwai cikin jihar Sokoto da wuraren da aka sarrafa abubuwa daban-daban a gaskiya in ka duba yanzu duk sun ja baya sannan kuma da yardar Allah za mu zo mu yi mahi bayani ga abubuwan da mun ka samu ga bayanan da mun ka samu ga mutane da sun haka mana ziyara sannan kuma ga abin da a bukatocin su ga abin da aka kira zuwa ga gwamnati mai saurare na gwamnati mai fahimta na duk abin da ka yiwa insha Allah ta bangaren gwamnati abin da bai kai karhin gwamnati ba insha Allah za shi. Shin ko menene mahalarta taron za su ce? Sunana Aramewa Muktar kuma ni ne mai kamfanin AMK Agriculture and General Service ganin cewa jihar Sokoto da wanga lokaci na ganin mun ito da wani sabon abu na ci gaban jihar mu ta hanyar kirkirowa da manyan sana'o'i da ƙanana ta hanyar zamanantashe su
sarrafawa kirkira da sauran abubuwa makamancin wannan. Sunana Abdulmalik Nasiru mai riga mai kamfanin Al'ula a taya. Na taɓa ganin wata akuya da aka kai Akara ta jihar Ghana, aka yi takalma da ita kuma aka saya su wajen kuɗaɗe masu yawa, wayanda kuma mutanenmu na jihar Sokoto da nan Sokoto aka ɗauki wannan hata aka kai can. To idan da gwamnati za ta haɓaka wannan fanni, to kaga za a samu nan za a sarrafa ta ba sai an kai ta wani wuri ba kuma mu je mu sake suwa mu dawo da shi. Wannan ziyarar dai ta kungiyar ci gaban masana'antu ta jihar Sokoto na zuwa ne daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta ware sama ga naira biliyan 75 inda ta raba su ga bankin masana'antu wato Bank of Industry ko kuma BOI domin ba da rance ga masu masana'antu saboda haɓaka masana'antu da kuma ci gaban kasuwanci a Najeriya. Yasir Sanusi da Garbakule, Taskar Bijin daga Sokoton Najeriya.